Our speaker, my heart bleeds for our countrymen. Honorable Speaker, what is good for the goose is good for the gander. If Vatic Atlantic intend to do what they intend to do, so if they don't want the route for the what, they don't want the Nigerian, they should just for pity, they should stop flying into this country, because these are kind of labor issues that Nigerians are always embarrassed and maltreated in the place of employment. We won't know much here, I watch Haka. Allah would take one on Gomez. Umberka, Ba Abunti, Barua, Ba Ilu, Ba Inga, Chokomi. How about that? Allah would take one on Raiwaka. Allah would take one on Gomez. Ah, Isa, why I took a kid, save how much you want to take a massa. Ai gara ma sau mako ta sa kake da irin wannan rayuwa. Haba isa. Me ba da kake faɗa haka? Ai kuma me kafin sai tunda kake kitin jira nan da wannan gwamnati. Ka kawo shi ka sani ba ta muskewa. Isa to me laifin wannan gwamnati? Ba wuta ga yin wa eh. Rakon da yema ya gagare ka tura tana kokari. Haba da Allah. Haba me gida yi ka manta irin aikin alheri da izi da wannan rashin magaji da Ali na mana. Lokacin kura har na asalin jaraba mana buhun masara da dawa da gero da taliya, amma duk kamar cikin wannan alheri wata lokana zagin wannan gwamnatin wasu ni gaskiya da suke ɗan adam butul domin ga shi duk kamar ta wannan alheri da aka yi maka. Shi ma dai sha faɗa masa wannan. In dan Allah ka duba. Kan da hon da bulkin jida magal da Aliyu yi. Sababun ta nan sau biyu a kowace mazaɓa da sauran ƙauyuka. Magana ga titi a kowace mazaba kai har da ma samar da aikin yi ga matasa amma kana so kace mun sabunta da su mu da aka kuma cin garin shine kawai da gaske ne gidan shi kuma zai bayo mata kudade domin zamu lalle ho wannan rabu injina magajira Aliyu ya kinta sai ai ba mu sai ma tsaya iyaka nan ba domin na ji an ce zai yi rabar ragunan layya hada da kayan sallah kuma dai ne gwanto domin da zarar ka da an ce injiniya magajira Aliyu zai abu ai kawai shi ina suka zo daga birni daga ina ne yake tafa da ku to Allah ya tsare karan ka dai wato injiniya wannan rubutu ne na magajira wa Aliyu shine wanda ya aika mu domin mu kawo maka ragunan layya kayan sallah da muka rarrabawa al'ummar ka a marasa karfi na wannan yanki ko wannan gari naka mai albarka da kai dan ya zo da alkhairi garin ka mai albarka ya kamata a tsaro a kan gudurin sai Allah a kan gudurin sai Allah to zaki yanzu kai ka san kowa a garin nan kamar da wadawa kake ganin yadda wata ba wani yanzu nan su rike alƙara wani kofona in a ma da gangaren nan sai akwai ido su ido wani rigar sawa ma sai wata guda a jikin kun sai yaje kamar irin su malam Mahdi irin su malam Yahuda duk ya kamata a ga kai son nan a wuga zuwa su malam Jawo yawa duk ya kamata a kai can makwancan maran kai dai a taimaka yan su bisa malam idiran kiri ya kamata kuma a bashi wannan alherin ko ne ba dawo ne ya aiko gaskiya ne ko gudurin sai Allah gaskiya ne dan kaya da wannan gonar ruwan ina maka da dawo ne ya bayar mu kawo mun zo da su a ina nan a bakin gari yanzu nan mun zo da su to shi kenan ba da ruwa yanzu kai zagi ka je sai a ɗi mu kan da shi a je a rarraba wannan masha Allah shi kenan ba wannan ba shi ba madan nan ko da duk wannan ne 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 Aliyu kai mu ci an sa ka mana wannan ba karamar kalu a bace an sa ga mulkin nan lafi irin wannan taimakon talakawa da ake a wannan yanayi aka da mutu arsa kan alkai da haka zuwa ga wani zake mana da mun ji dadin irin wallahi billah wannan ga can ne Allah zagi ina kuma zo haka da kin ka zai kawo gida kai tsaye wato wannan ne kike ga magaji da Aliyu ne ya aika mu domin mu da mu na kayan layya da kuma wato kayan sallah dan kenan da kike aikin alkhairi da yake gudanarwa a talakawa wanda inda mutum yayi hakuri da kuma kowaye a hankali abin da yake gabatarwa ko yake gudanarwa na alkhairi ke kai sabon adawa Tabbas.
gode na gode dahi Allah ya saka gidanka mallam idi kai ban ba matarka ta aje ma na a to shike na bara zan bara ngar da kace mallam idi kai kuma can shike na ai yake na kuma ai kuma ka kuma wannan ne Allah ya saka uba na kace ni na gode masha Allah Allah ya saka Allah ya saka na gode sannan a fada mahonin rabu muna godiya muna godiya muna godiya na gode gashi na zan kai ka gashi har gida a da gaske na ga zai ai wannan mutum Allah a tabbata ni na tabbata ka ce mana ya kamata ai na tabbata wargida da ake yi muke da shi da ake irin su ne suke mulkan mu to wallahi ba na ji kuma ba wannan mutum adali har igor zuwa jarumi mai san talakawansa ai wannan mutum kai in Allah ya yarda wannan me ma yake yi da ji kamar an ce dan majalisa ko to ai in Allah ya yarda wannan sai ya tsara ta ai gwamnati ah kore ko ai ya ce kanka ai in ana gado ɗan ɗan sama ya ci gada saboda wannan abun ai kamar My name is Engineer Magaji Dawu Aliyu. I am a member representing Brunin Kudu and Federal Constituency, Adamawa State. Your Excellency, I have a petition from one of my constituents for a lawful termination of her appointment at First Bank Nigeria PLC. I wish to speak to you and clear the petition.